Tahiyar Tinubu da Kashim Shettima tafiya ce wadda take da nasara gaskiya, ko kuma in ce take ƙoƙarin kai ga gaci akan tahiyar abubuwan da suka shafi Najeriya haka da sauransu. Abin da na ɗauka ni ina tallata tahiyata da kuma manufofi, musamman shi mataimakin shugaban ƙasa yana da ƙoƙari wajen ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin da suka shafi zamantakewar rayuwar mutane da suke cikin Najeriya. Misali Sifilai, a baya an ji ku ne waɗanda kuke 'yan gaba-gaba na tallata shugaba Tinubu da kuma Kashim Shettima. Bayan samun nasara da kafuwar gwamnati kuma sai aka ji ku shiru, shin me yake faruwa, ko kawai tunda gwamnati ta samu ruwa ta sha? Wannan tambaya tana da muhimmanci sosai ƙwarai da gaske, kuma na ji daɗinta. An yi zaɓe kuma mun tallata waɗanda muke so, alhamdulillah, kuma sun samu nasara har an ci zaɓe. Yanzu ana magana shekara 3. To, tahiya ta siyasa ko kuma in ce tahiya ta rayuwa gaba ɗaya ma dai tana tahowa da abubuwa kala-kala. Wala Allah akwai wanda kuke tahiyar tare da shi, ko kuma kai da kake tahiyar tare da waɗanda kuke tallatawa, ko ba haka ba ne? So samun mulki yana da ƙalubale sosai, saboda in aka samu mulki ana fuskantar abubuwa, musamman su manyan da suka samu, ana fuskantar abubuwa sosai na cunkoson mutanen da ba a taɓa gani ba da wasu abubuwa makamancin haka. So tahiya ta taho kuma mun ji daɗinta, alhamdulillah. Amma abubuwan da suka faru da aka je mu shiru suna da yawa gaskiya. Kamar an yi katari da madafun iko kenan, an manta da al'umma waɗanda aka ta kiraye-kiraye akan su zo su zaɓa ko su taka rawa akan zuwan shugaba Tinubu da Kashim Shettima? To, ai me ake cewa, duk abin da Allah ya ce zai yiwu to mai yiwuwa ne. Kuma cikin wanda muka yi tahiyar tare da su, musamman ma dai ni gaskiya tahiyata na yi ta kusan ni kaɗai ne. Na tallata jam'iyyar APC, na tallata shugaban ƙasa, na tallata kowa da ke cikin jam'iyyar APC a wannan tahiyar lokacin. To amma sai aka samu ɗan matsala kaɗan wanda ta jawo aka je mu shiru gaskiya, saboda wanda muke tahiyar tare da shi baya nan yanzu. Yanzu kamar ka fi dukkan hanyoyin da ya kamata na tuntuɓa domin gano inda yake don ci gaba da wacce mu'amala, ko kuma ya aka kwana? To, shi dai wannan bawan Allah gaskiya duk nambobin da nake da shi nashi, daga kan private number shi da sauran nambobin shi da yake amfani da su a can Sudan nan, da kuma nan in ya shigo Najeriya, duka babu wanda take shiga presently yanzu. Kuma kafafen sadarwa wanda ya kama WhatsApp, Instagram, Facebook da sauransu, duka baya active gaskiya, because I'm even dubious about existence in shi wannan bawan Allah gaskiya. Ta hanya shine nake samun yin wasu abubuwa da suke kai wa mataimakin shugaban ƙasa direct. Zuwa yanzu to kamar ina matsayarka ta ci gaba da tallata ayyukan shugaban ƙasa da kuma mataimakin sa Kashim Shettima? Ai muna nan a tahiyar, da ɗaya, saboda an ce in za ka so mutum ka so shi don Allah, in za ka ƙi shi kuma ka ƙi shi don Allah. Tahiyar Tinubu da Kashim Shettima tafiya ce wadda take da nasara gaskiya, ko kuma in ce take ƙoƙarin kai ga gaci akan tahiyar abubuwan da suka shafi Najeriya haka da sauransu. Amma ai wasu na ganin kamar tun da baka amfana ba, babu amfani ka ci gaba da hidimtawa tsarin, sakamakon an ce duk wanda yake harkokin kasuwanci ko kuma siyasa akwai abubuwan da yake so ya cimma. To, alhamdulillahi,
kamar yadda nake gaya maka, duk abin da Allah ya yi kuma abin da Allah ya rubuta, a komin daren daɗewa, komin ɗaukar lokaci, Allah ya rubuta shi. Me muke buƙata dama? Mulki, kuma Allah ya bada. Da Allah ya bada kuma akwai abubuwa da yawa da suka taso. Akwai waɗanda shigowarsu kenan, kuma sun amfana, kuma sun yi wasu abubuwa dai da sauransu. Ko ba haka ba ne? So, abin da na ɗauka ni abu ne guda ɗaya. Ina tallata tahiyata da kuma manufofi, musamman shi mataimakin shugaban ƙasa. Yana da ƙoƙari wajen ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin da suka shafi zamantakewar rayuwar mutane da suke cikin Najeriya. Misali kamar yana sanar da shugaban ƙasa halin da al'ummar ƙasa suke ciki da kuka da al'ummar suke. Ƙwarai da gaske. In za ka lura, mataimakin shugaban ƙasa duk wani abubuwa da ke tafiya musamman da ya shafi arewacin Najeriya yana ƙoƙari ya shigo. In bai shigo ba, ya zo da, in shugaban ƙasa ne ya kamata ya zo, za ga yawanci shi zai zo, saboda me? Shi ne ya san duk inda zai shiga a cikin arewaci ya samu gamsasshen bayani ko kuma abin da ke faruwa, kuma zai je ya ba shugaban ƙasa bayani akan dukkan abubuwan da ya gani ko kuma abubuwan da ya witnessing idon shi, ya ba shi cikakken bayani wanda zai fahimta. Menene saƙon Saifullahi na ƙarshe? To, saƙona dai a nan shine Kashim Shettima mataimakin shugaban ƙasa ya san ni, saboda duk abubuwan da na yi a baya tun kafin lokacin zaɓe nakan yi, kuma ina yi. Wannan bawan Allah da na gaya maka, Dr. Abdallah Zakariya, ɗan Sudan ɗin da nake gaya maka, kusan amini ne tare da shi mataimakin shugaban ƙasa. Idan na yi abu na ce mai to, ni fa Kashim Shettima gaskiya ne daga cikin mutanen da nake kwaɗayin siyasarsu a Najeriya. To, wani lokaci ya ban shawara ce to, idan zan yi abu in yi wanda zai kawo amfani ko kuma zan ba da wata gudunmawa akan tahiyar. So idan na yi abu instantly, idan na yi zan tura mai, idan na tura mai zai tura ma mataimakin shugaban ƙasa. Idan ya tura wa mataimakin shugaban ƙasa ya sha so da yawa, zai turo saƙon godiya ya ce a gaya min ya gode. Akwai lokacin da ina ga lokacin ma tun kafin a fara aiki ne, ana cike wani form da aka hido, application ne da aka hido na civil defense. Shi wannan ɗan Sudan ɗin, Dr. Abdallah Zakariya, ya mai bayani ya ce to in turo. Sai na yi mistake lokacin, sai na tura, maimakon in tura copy complete, sai na yi mistake na tura abin da bai abin gaba. Sai mataimakin shugaban ƙasa ya tura mai voice note kan a tura min, a gaya min cewa abin da na turo ba a gani ai, da Allah in turo wanda ya yi. So sauransu dai haka. Sannan da ayyukan da na yi, da abubuwan da na yi, a ga lokacin zaɓe, kafin a ci zaɓe nakan shiga ƙauyuka in yi wayar da kan mutane wanda za su, kowa dai da ra'ayin shi. To duk abin da na yi akan tura mai. Da sallah, in sallah ta zo zan yi abubuwa in wallafa kan mataimakin shugaban ƙasa yana godiya da duk abubuwan da abin da sauransu.